Yayi. Almajiri. Uban kai gidan uwar ka sai. Na zo neman taimako kuma za ka zage ni. Kai ne daga gidana. Da Allah ya haƙuri to ni yanzu neman taimako na zo a taimaka min da abinci yunwa nake ji. A rani akwai wata shinkafa. Shinkafa? Tun karfe nawa aka yi shinkafar ne? Ta shi na safe. Shida na safe? Yanzu ɗaya ta yi sanyi ba zan ci ba. Akwai wata indomiya. Indomiya da? A cika maza. Ok, to shi kenan ba damuwa sun yi waya ko? Tsaya mana mu sasanta mana. Wai da wa kake ne tukunna mana? Dake. Da ni kuma? Allah. Ba za ku sasanta da ni? Ai Allah kin gona almajiri. Ka ga ba wai almajiri ba ka ga ki can yayi fitar tusa da mutum da gudu ya tafi gashi can. Dama na fito ne da indomi da kwai ne. Tunda ban gashi ban koma. Gidan Budurwa ya kaje wallahi ni ne wallahi Allah ni ne na rasa. Ko kai nufin ka ce wannan ne almajiri? Wallahi ka ga rigan nan ka ganta nan wallahi Wanda sai giwe. ban sasanta da ciki na ba da ciki na zan sasanta za mu sasanta da mace rage mai kan alfadar Wanka ne. Ni mu kuma gida biyu. Ha ha ha!